Assalamu alaikum wa rahmatullah wa salatu wa salamu ala khatimil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a mune makowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da saki kasancewa da mu a wannan gida mai albarka, a kuma wannan rana mai tarin albarka, wato Juma'a. A yau cikin ikon Allah muna dauke da sirri na tsarin gida da kuma wato abin da ya shafi nau'uka na abin hawa. Wannan fa'ida insha Allahu ta'ala in aka yi amfani da ita, Allah zai tsare maka gidanka daga barayi, sannan za kuma ya tsare maka dukkanin irin abin hawanka, mota ce ko mashin, daga sharrin barayi a cikin ikonsa. Sannan kafin mu shiga cikin sirrin, muna ba ƴan uwa hakuri sakamakon kwanuka biyu, hali ne na yau da kullum na jiki. To kuma alhamdulillahi, Allah ya tashi mu lafiya, insha Allahu za mu ci gaba kamar yadda aka saba. To da farko, abin da ya shafi shi gida ko shago ko wata masana'anta, a duk lokacin da in shago ne, in gida ne aka rufe ake so, Allah ya hana ɓarawo ganin wannan gidan ko wannan shagon, ko da ka yayo yankin unguwa. To ana karanta wannan sura mai albarka. Ƙafa bakwai za a rantsa ido a dafa ƙyauren in shago ne, in gida ne za a rantsa ido a karanta li'ilafi har zuwa sura ƙafa bakwai, ido na rantsa. In an gama sai a buɗe ido, sai a saki ƙyauren gidan ko ƙyauren shagon ko ƙyauren masana'antai. To insha Allahu ta'ala, duk daren har izuwa gari ya waye, insha Allahu ta'ala, duk wani wanda ya zo da niyyar cutarwa a wurin ba zai ga gidan ba, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne mujarrabi, sirri ne mai ƙarfi, a riƙe shi da kyau duba da halin da ake ciki a yanzu. Sannan kuma abin da ya shafi abin hawa, mashin ne ko mota, shi kuma a duk lokacin da aka aje wurin da ake fargaba, ana dafa mashin ɗin ko a dafa motai, sai a karanta makisina fihi abada, makisina fihi abada, ƙafa bakwai, ƙafa bakwai. A dafa shi ma abin hawan ko motai a karanta ƙafa bakwai, sai a saki. To insha Allahu ta'ala, duk inda aka je aka aje shi, inda aka je aka aje shi, za a dawo a same shi lafiya a cikin ikon Allah. To wannan fa'idoji a riƙe su da kyau, mun bayar da su duba da halin da ake ciki a yanzu na yawaita sace-sace da sauransu. Muka ga ya dace a ce mun kawo waɗannan fa'idoji masu ƙarfi, mujarrabai. Nema kowa da kowa fatan alkhairi, a nan muka kawo ƙarshen waɗannan fa'idoji. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu. Ma'assalam.